To, yaya sunanka? Sunana Rudolph Gaudio, amma wasu Hausawa sun bani suna Sani. Sannu Malam Sani. Yawwa sannu. To, wannan taro na kungiyar masu koyar da ilimin Afirka. Menene muhimmancin wannan taro? Wannan taron kaman wuri ne inda munin haɗuwa ne. Muna haɗu daga bangarori daban-daban. Kowa yana da irin bangaren ilimin nasa, kaman tarihi ko rubutu irin rubutacin waƙa ko ilimin addu'a, anthropology ko ilimin harsuna, linguistics da sauransu. Amma a nan kowa ya zo saboda yana yin bincikensa ko bincikenta akan Afirka ko a cikin wani bangaren Afirka. Kuma in naje kamar misali wani taron 'yan harsuna haka, ba dole in sami wani irin mai sanin harkokin Afirka ba, amma a nan dole in same shi. Kuma ni dan ilimin harsuna ne, zan sami wani dan tarihi ko wani dan ilimin siyasa haka. Kuma akwai irin dangantaka da zamu ci gaba da tare da su, idan zai inganta bincike na kuma nasa, kuma shi ma zai sami inganci. A wace makaranta kake koyarwa kuma? Ina koyarwa ne a jami'ar jihar New York, State University of New York, a kwalejin Purchase College, wato wajen ba nisa daga birnin New York. So me kake koyarwa? Ina koyar da ilimin addu'a, al'adun mutane, ba addu'a ba, al'adu ba, sannu al'adun mutane, anthropology da turanci, da kuma ilimin harsuna, linguistics. Kuma akwai wani course ɗaya da nake koyarwa harshe da al'adun Hausa. To, sakamakon wannan sabuwar gwamnati da aka kafa, me za ka ce ko kuma me kake gani dangane da abin da zai faru da dangantakar Afirka da kuma Amurka? Gaskiya ina ganin kamar ba wanda ya san abin da zai faru ba. Kamar Hausa suke cewa duniya mace da ciki ce, ba a san abin da za ta haifa ba. Kuma ina ganin halin da muke cikin yanzu haka yake. Wannan shugaba Trump wanda zai hau mulki nan gaba, ina ganin bai faɗi kome ba akan Afirka. Shi ne ba mu san ra'ayinsa ba. Amma ina ganin kamar a tarihin dangantakar ƙasar Amurka da nahiyar Afirka, akwai lokutan gwamnatinmu ya sanda lokacin da 'yan Republicans suke da mulki a hannunsu, kuma kaman mulkin Eisenhower, ina ganin an kafa shirin Fulbright wanda ya inganta dangantakar Afirka da Amerika sosai. Kuma a cikin lokacin shugabancin George W. Bush, an kafa sababbin shirye-shiryen game da cutar AIDS, kanjamau kenan. Ina fatan wannan sabon shugabancin zai ci gaba da irin wa'annan matakai masu muhimmanci. Shine abin da kake fata. To madalla mun gode. Madalla, ni ma na gode, kuma yi haƙuri da Hausa ta.